masu kallon mu gare don mana tsakanin dai jihar Abuja garin Abuja da jihar Kano. To masu kallon mu to ga dai cirkin nan ya riga ya fada an busa shagon audin ninga da shagon dogon sani shi yake bugawa jihar Kano. Ga dai damban nan Allah kiyaye, ga dai damban nan ba Kano gashi nan ba ayya shagon aurin tinga ya bige Abuja wato a dugu an bige Ali Zuma kamar yadda kuke kallo. Wallahi Allah an cinye Ali Zuma a jihar Kano. Shagon aurin tinga ya bige shagon dogon sani yanzu kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci. Ha Allah ya kiyaye, kai ya sallame shi. Ha to to ga Ali to Ali Zuma ya ce so yake gaya wa yara na san ki ka san shi, amma kowa duk mai kallon dambe da mai riba shi da kowa ya san zazu ya yi kusa. Su abin da ya sa waɗannan da ka ce kuke suka ce kan zazu ya dube sun ga an yi mai fasha a jiya. Ni kuma babu wanda za a yi a ce mai tubewa, amma abin da nake so yadda kace ko baka gani ba ka faɗa ma duniya babu yan sadawa ko jama'a to kowa ya san to ina Ali Zuma yana faɗa magana a ce ba hawa yan sanda sasu ya yi kisa ba san yi ta ba na duniya ban yi da ba zan zo da ba na faɗa da kanina da Allah hannun su ya dafa ya tafi amma da ya kashe rukuni ya yi tunani ba kusa da kuma na ce ni wallahi ba gani ba abu ya kwana in zo a ce saboda rubuta za a yi allo ba ko a ce an kwaye wani miliyan kaza ba a ce an yi haka wani kuma gobe zai sake mana wannan a Najeriya babu shi ba da kan yi tabbata ba a Najeriya amma wannan ki samu riga mun kashe tuwo in za ta kai ban nan a tsaya a yi in ba za a yi ba sabu ya koma kan mafi dambe wanda Allah ba da rabo sa amma ni na ba su wasa wani kasa babu shi wani amma ina ba kowa da cewa abin da ya faru jiya ya riga ya faru kuma kowa ya sani ba zan yi amai na shi ba wallahi ba zan yi ba wani da ya ba na Najeriya babu shi wannan to ga wata kada to jama'a Kano wani ya gani wani bai gani ba wani ya sani kuma wani bai sani ba ni a gambo in ɗan liste ko gidana gaba ɗaya shi ne ke saukan mu gaba ɗaya dambe ya yi dambe gidana duk wanda aka buge ba ruwa na in yi ko gidana ne na liste gaba ɗaya shi ne ke saukan mu dambe duk wanda aka bugewa a buge ba ruwa na ko ba gaskiya ba to wannan yaro da kuɗe ne kuma gidana yake kuma ni ne ko in bai yi kokari ba su aiki ne namu na huce su ni mu na huci ni kuma na wuce na huci kamar da harkar karbo ko ba gaskiya ba na wuce ɗan yi suka saurara a na buga su dan buga su wai ni in ce ba a dambe ko in ce sai wani abu
to takaddama dai tsakanin Ɗanliti da Ali Zuma. waɗannan kuwan banza ta hukai kuwan banza ta hukai kon duniyar ta ni ban tsoro wani mahuluki ban san ta tsoro wani mahuluki kon duniyar ta ka gane ba da gani ba ta kowane iri ba a zo a buga ba tsoro ne ke ba mu tsoro yayi nasa bayani to masu kallon mu kuma zira ido mu ga wannan wasa gashi nan mun shigo fili a wannan lokaci tsakanin bangaren Gurmada da bangaren Kudu jihar Kano da kuma garin Abuja wato dai jihar Kano ita ce ta dauki shagon gogorwa shine mai dan mara ruwan goro dogon magaji yaran nan wanda ya biga wata mamman kwanan nan dan Gurmada shine daga bangaren Gurmada wanda ke wakiltar Abuja ga daidan bannan ga dan bannan Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe ku ci gaba da biyo mu komai na Allah ne ayya shagon gogoro ya fara kai masa sura amma wallahi dogon magaji ya tsaya ya nutsu ta ga daidan bannan ga dan bannan ga dan bannan ga dan bannan shagon gogoro ya fara kafan nan da yake yi gashi nan fa ayya to dogon magaji fa dogon magaji wallahi ya dan tsunkuri shagon gogoro a baki na ga shagon gogoro Allah ya kiyaye shagon gogoro na jihar Kano na ga ya nutsu wallahi to masu kallon mu ko biyo mu dai mu kalli wannan wasa ni ne dai na ku Musbahu Kano YouTube din nan wanda kuka sani a koda yaushe yake kawo muku wasanni ga dai dan bannan ayya ayya gashi nan fa shagon gogoro da shi da dogon magaji ga dan bannan ayya ayya shagon gogoro fa gashi nan wallahi dogon magaji ga dogon magaji nan ya nutsu ta ga dai dan bannan jihar Kano da garin Abuja na gogorowa ya nutsu dogon magaji ya nutsu ga dai dan bannan kada ku manta da ni din nan naku ne Musbahu Kano mai kawo muku wannan wasanni a koda yaushe ta wallahi dogon magaji shagon gogorowa ga dai dan bannan ba gashi nan ba ayya wallahi gashi nan ya kafa shi ba shagon gogorowa ya fito waje Abuja ta samu 1 point Abuja ta samu 1 point shagon gogorowa ya shiga gashi nan fa shagon gogorowa gashi nan fa shagon gogorowa da shi da dogon magaji ta ya fara yin kaba to gashi nan fa la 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 to ya gogogoro ya fara tattara kafafa to kafafa yake so zai yi ba ga dai dan ban nan fa dogon magaji daga bangaren Abuja bangaren Gurmada gashi nan la ilaha illallah gashi nan wallahi ga dai gashi nan ba ta a dai ran banna to ga nan an ce a tsira su a je hutu